takawa suna ɗaukawa suna. Gaishe ka Wambai, gaishe ka Wambai, gaishe ki kakaki, gaishe ki kakaki. Yara kimtsi da kyau, gaishe ki Fulani, a gaishe ka Marafa, gaishe ka Marafa, gaishe ka sarkin dawaki mai tuta, a gaishe ki Giyo mai martaba, yara kimtsi da kyau, a gaishe ki Jakadiya, a gaishe ki Jakadiya. So jama'a, kamar yadda muke gani, wannan taro ne da masarautar Hausawan Turai ta shirya. Kamar yadda muka sani, masarautar Hausawan Turai haɗaka ce ko kuma gamayya ce ta al'ummar Hausawa da suka zo daga ƙasashe daban-daban na duniya. Hausawa da suka zo daga Najeriya da Niger da Kamaru da sauran ƙasashen duniya waɗanda suke zama suke rayuwa a Turai. Masarautar Hausawan Turai an kafa ta ne saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, wanda shine kuma mai matuƙar muhimmanci, shine haɗa kan al'ummar Hausawa da suke a Turai. Mai martaba sarki ya taɓa faɗa cewa akwai Hausawa sama da 50,000 da suke a ƙasashen Turai, amma ba a taɓa samun wani lokaci da aka samu Hausawa 1,000 ko ma 500 wanda suka taru a guri ɗaya a lokaci ɗaya, ko su ko wakilansu da suka tattauna akan matsaloli ko yadda za a kawo ci gaba a cikin al'ummar Hausawa. To wannan yana ɗaya daga cikin dalili na kafa wannan masarauta domin a samar da haɗin kai. Dalili na biyu na kafa masarautar Hausawan Turai shine ɗaukaka yaren Hausawan Turai a duniya. Ba don komai ba, saboda yara da suke tasowa wanda ake haifarsu a Turai su tashi da yaren al'ada a jikinsu. Za ka gani abin mamaki, Bahaushe da Bahaushiya za su yi aure saboda suna Turai, amma za ka ga 'ya'yansu ba sa jin Hausa, kuma sun manta al'adu da yawa, ba su san komai ba a cikin Hausa. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da aka kafa wannan masarauta. Dalili na uku, wanda shine dalili mai matuƙar muhimmanci, shine taimakawa gida Afirka. Kamar yadda kowa ya sani, Afirka a yau ana fama da matsaloli, rashin zaman lafiya, rashin ingantaccen ilimi, talauci, matsalar canjin yanayi da sauransu. So wannan masarautar an kafa ta ne domin a ga yadda za a taimaka wa al'umma da suke a gida Najeriya. To, insha Allahu za a gabatar da naɗin mai girma a waziri, wanda waziri shine namba 2 a wannan masarauta mai albarka bayan mai martaba sarki. Wazirin Hausawan Turai mutumin Najeriya ne, ɗan asalin jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwarzo, kuma shine wanda yake da mallakar jami'ar Maryam Abacha University da ke Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya, har da wannan ƙasa tamu Faransa. Mai martaba sarki ya zaɓi ɗaga likafar wannan bawan Allah daga sardaunan Hausawan Turai zuwa wazirin Hausawan Turai, duba da irin jajircewa da biyayya da ƙoƙari da taimako da yake yi wa al'ummar Hausawan Turai da suke duniya baki ɗaya. Ni Profesa Adamu Abubakar Gwarzo. Na amince da wannan naɗi da mai martaba sarki ya bani. Na amince da wannan naɗin da mai martaba sarki ya bani. A matsayin wazirin Hausawan Turai. A matsayin wazirin Hausawan Turai. Na yi alkawali zan yi aiki tsakani da Allah. Ba tare da nuna bambanci ba. Ba tare da nuna bambanci ba. Na kuma kudirin niyya ci gaba da taimakon wannan masarauta da kuma al'adar Hausa bisa amana da girmamawa. Allah ya bani ikon rikewa. Allahu akbar. Allah da girma wa Allah ya kama.